Mata dai masu bin samarinsu hotel ya kamata ku yi hattara. A yau ne dai muka samu labarin rasuwar TC a cikin hotel ɗin Abuja. Sautari dai wasu matan samarinsu ne suke ribatar su har ma ta kai ga an yi zina. Sai wadda ta rasu TC Kirista ce, an same ta ne a cikin hotel ɗin Abuja, inda suka zo suka shiga cikin wannan hotel ɗin tare da saurayinta. Bayan sun gama abin da za su yi tsakanin saurayin da budurwar, shi wannan saurayin ya fita, ma'aikata ma sun ga fitarsa. Bayan lokaci jim, ma'aikata suka ga wannan macen bata fito ba, kuma lokacin fitarsu ya yi. Sai wannan ma'aikata suka nufi wannan ɗaki don su yi login ƙofa su ga me ke faruwa da ita. Inda suna buɗe wannan ƙofar sai suka ganta ta mutu, an ɗaure mata hannu kuma ko wando babu a jikinta. Da wannan ma'aikata suka dinga mamakin abin da ya faru da wannan TC, an ga ta shiga da saurayinta kuma shi ya fito, an zo an tarda ta a ɗaure ya kashe ta. Sautari dai wasu matan ba yin kansu ba ne, ribatar samarinsu ne, inda wannan samarin nasu sun saba musu buƙata. Idan suka kawo musu buƙata, wannan samari za su yi musu. To fa duk macen da take kaiwa saurayinta buƙata, da tabbata wani kuma akwai manufarsa shi ma a gaba, zai miki wannan buƙatar taki. Daga ƙarshe dai shi ma zai sanya buƙatarsa a kan ki. Dai buƙatar tasa ya ribace ki, ya zo ya ce ku zo ku je hotel don ku huta. Kuma duk macen da ta yarda da ta bi saurayinta cikin hotel har ma ta kai ga an kwanta, to ki tabbata fa wannan saurayi ba zai aure ki ba, haka zai ta yawo da ke, ya ta yawo da hankalinki. Ita dai ya mace cikin mutunci aka santa da sutura. Ya kamata mata ku kama kanku kuma ku san samarin da za ku dinga kulawa. Komai dai sai labari, idan kika yi haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye ki, kina nan Allah zai kawo miki saurayin da zai ji kanki har ma ya ji kan iyayenki. Hari dai 'ya'yan talakawa Allah yana haɗa su da wanda suke ƙaunar su, kuma idan ta yi haƙuri ta auri wannan saurayi, zai zamto shine warakarta da jin daɗinta har ma da walwala. Amma yanzu matan yanzu su sun fi so daga saurayi ya zo kawai kawo yi musu buƙatu, kuma alhalin duk mijin da ya zo aure da niyyar aure, babu shi babu kashewa budurwa. Saurayin da ya zo yake wa mace balantiya, to ki tabbata akwai wani abun da yake so ya yi da Allah Ubangiji ya kyauta, ka tsare mu da